Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci. Hukumar tace fina-finai ta Kano ta gabatar da Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu. To mai sauraro kafin mu tsunduma cikin labarin, idan wannan shine farkon zuwanka ko wannan shine farkon zuwanki wannan tashar tamu, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar kararrawa domin sanin sakonninmu da zarar mun daura. To mai sauraro ga dalilin da yasa hukumar tace fina-finai ta Kano ta kai Rarara zuwa kotu. Dalilin ko shine Rarara ya yi wata waka kuma ya sake ba tare da ya kai musu sun tantance ba. Alhalin kuma dokar su idan mutum ya yi waka ko fim sai ya kai musu sun tantance kafin ya sake. Shi kuma Rarara bai kai musu ba, da suka neme shi suka ce mai ya dawo suna son ganin shi ya yi ko in ce ya yi watsi da wannan maganar. Takanan hukumar tace fina-finai ranta ya yi mugun ɓaci sai ta hankaɗa shi zuwa kotu. To masu sauraro, wani fata za ku yi wa Dauda Kahutu Rarara? Mu haɗu da ku a comment section. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe kana ku danna alamar kararrawa. Sannan kuma idan wannan bidiyon ya burge ka, muna roƙonka da ka danna mana like dan Allah dan Annabi, kada ka wuce ba tare da ka danna mana alamar subscribe ba. Mun san za ka yi. Mun gode.